Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa barkanmu da warhaka. Ga wani sabo nan daga kamfanin Sultan. So, ga wanda ba su yi kallon wannan fim ba mai suna Tsawa, so kada ku bari a baku labari. Ya samu ingantacciyar fassara daga kamfanin Sultan. Sabida haka ga masu bukata ta za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lamba. Ga masu bukata kuma shiga tsari na VIP wato group na India Hausa wanda ake biyan kuɗi duk wata. Wanda idan kana ciki ne kowane fim ya hita za ka same shi a kan lokaci kuma. Kuma muna sanar da ku cewa muna da group na VIP na Telegram kuma muna da na WhatsApp. So wanda kake bukata shi za a saka ka. Idan kana bukata kenan sai ka tuntuɓe mu ta wannan lamba tamu sai mu maka bayanin yadda za ka biya kuɗi a saka ka cikin tsari na VIP wanda a koda wani lokaci za ka riƙa samun fina-finai ba kakkautawa. Sabida haka kada a baku labari. Bayan haka kuma kada a manta da yi mana subscribe da kuma like da sharing ga abokananku sabida su masu amfana. Mun gode da kasancewa da mu a koda wani lokaci a wannan channel namu mai albarka.